Assalamu alaikum, en kasa en Niger. Abdul Kader Medelili, dimanche ka saki video inda kake bada bayanin ga Senegal nan duka rikice-rikicen da ake yi so zawa son kasa da rashin son kudi ya sa sun iju mulki. Amma Niger so zawa ko bai ne suke nema da sun samu tasara saboda suna buƙatar son kuɗi sun zaka su yi juyin mulki. Wannan ba abun mamaki ne ba da ka faɗi kai matsayinka na yaron tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. To in baka sani ba, ko da ka faɗi wa ga magana Dimash ka saki video da sunan cewa da sojawan Niger suna son kuɗi. Haka Bazoum Mohamed ya ce. Bazoum Mohamed directement da Macron da Emmanuel Macron ya kire shi ce mai sojawan ga kuɗi na suka so ai musu proposal kuɗi. Ka tai ka tambaya in ba ka sani ba. A travers Bazoum Mohamed da ya gaya ma president français cewa da ai kuɗi ne suke so. 60 miliyar an ka ce matani ga su ya mai da Bazoum Mohamed ga kudi 60 miliyar. Zahiri idan bai amshi kudin nan ba ma za a zuwa da ƙarhi a mai da Bazoum Mohamed. Cikin dele na sati biyu. In kai baka sani ba. Na gai akwai abin da ba a iya hitowa ai magana amma wallahi in kun ka matsa kuna ta sa wallahi zamu gai duk abin da yake ciki. Kuma gawa shi president français jiwon nan magana gare shi na Bazoum Mohamed appel téléphonique arrestement suna nan inda ya ce Macron a yi ma Tchani proposing kuɗi 60 miliyar. Tchani ya ce wannan kuɗi mu ba mu so, na yi son ƙasata da kuɗin da duk za a bani. Mu maida ka ba mu maida Bazoum Mohamed. In kuma saboda haka nan na za a yi muna barazana kawo hari. Tani ya ce wallahi sai dai mutu bisa ƙasata. Abunda mun ka yi bisa kan gaskiya mun ka yi shi kuma bisa kan gaskiya za mu ƙarewa. Zancen mu maida Bazoum Mohamed ba mu maida shi. Kenan ka sani zancen ka hito kana yin sakin video kana ce ma ɗan Niger so za Niger son kuɗi su kai ƙarya kake yi. Billahi laziku. Abdurrahman Tchani inda kuɗi shike so General Abdurrahman Tchani da amshi kuɗin nan shi sakan mu na bone. Puisque Bazoum Mohamed bone na. Bone na ka sani yayi. Yau tunda ka kai can har dosan ka kai zan ɗaukowa wanda ma mun ɗan Niger ba su sani ba za ni hoshe kwai har dosi na ka mai dalili. Lokacin da kana taka na Allah shi na tashi. Niger duk duniya kafin duniya babu wata ƙasa inda an ka ɗauko malamin wannan malamin makaranci irin wannan abinda ake kira ilimin kimiyya, malamin ilimin kimiyya babu wata ƙasa duniya da an ka taɓa sa shugaban ƙasa in ba na Niger ba. Saboda mina le 15 mars 2024 horon shi na za a zuwa a naɗa shi a ba shi wannan gala ta maître supérieur na filo. Kuma kowa ya san wanda duk ya karanci wannan filo ya kai abinda matsayin da aka ce ma maître supérieur savedri shi ka ba da darasin cewa da Allah ma ba waɗannan suna ka ba da misalin cewa da Allah n'existe pas, Allah ba shi existe. To su ne in abinda na hodi ba ƙarya ba gaskiya ne ba takardu suna nan presidence. Na gai le 15 mars 2024
Paris na za azuwa a bashi wannan gala duk duniya kowa shige neta en tant que maître supérieur na philo kote ku tambayi ɗiyan ku da sun kai karatu a makaranta sun san menene sun san menene malamin philo malami mai ba da darasi na ilimin kimiyya kenan da Allah da annabi ku zan sani abin da kuke faɗi ni na gai ho magungunan ku suna sa yi magana can wancan group yanzu su yi shiru an ce musu to bizo na nan na magana ku bar magana sun bari sun tseda ni babu wanda duk Niger ina lancer defi duka Niger ba wanda zai cewa ga abin da ni koko ga abin da nake cike shi ƙarya na kenan mutane su yi hankali ka zaka kana sakin video na Dimash kin nan Senegal minene minene ai to in chani na son kudi da ya amshi 60 miliyar ya saka muna bone wanda yace bai son kudi in dai saboda kudi ne saboda shine za a kawo musu hari cikin satin gabi yace son prêt mu shi ya yarda a kawo hari wannan ta kare a shi an harin da ils ont passé par une vitesse plus supérieure dans ce sama Niger takunkumi duk duniya babu kasar da an sama wannan takunkumi wace kasa ta an ka janye mata kudi an ka ruwa hutagga da muke saye da kudin mu na muke saye da Nigeria sun ka jaye mu nan wai sannan in akwai daƙiƙi dan Niger wanda bai san komai ba ka hito kana zagin general Tani ai kaza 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 melusha mutane wani irin lisahi ne ga mutane eh mutane ba su tsaya su yi hankali da ilimin su eh to wallahi wallahi in abaye ma abinda horon shi ta yi cikin kasar ga abubuwan da suke nan suna yi kuma suke so su ci gaba suna da yi wallahi ko an ce wani an ce dan Niger ma shi doki shi abin ga shi tashi shi ta horon shi ba za ka ta yi ba wani magana ku ce ana ta lokaci kowa ya sani lokacin Muhammadu Yusuf Sarkozy shi ya impose Brigitte Rafini premier minister da Sarkozy ya impose Brigitte Rafini premier minister emwa na Brigitte Rafini ya yi premier minister emwa kacal l'Elysée ta kirayi shi shi da ya kiraye shi wanda ya sashi Sarkozy suna zuwa an ka hirka sami shart ganin cewa da bon voila ga abin da ya samu kai nomen ka premier minister gashi ga aikin da za ka yi ma France horon shi ta zai ma aiki ku saurara ku shufa da sunan horon shi ta za ka yi ma aiki mission kishi menene buzaye wa'anda ba ɗan Niger ba shi doko su shi zak shi aiki da su shi favorizen su shi sa su samu kuɗi yada war ba tsammani don su stay su yi siyasa wata ƙasa makwabcin Niger ba ni su faɗin sunan ƙasar nan abinda nake hodi in ba gaskiya na ba Brigitte Rafini koko shi to shi ƙarya kake bizo Brigitte Rafini da yaddi ba gani yace mam Sarkozy non moi je peux pas signer yace in dai shi ne an ka dauke shi premier minister quand je retourne au niveau de Niamey je vais présenter ma lettre de démission Sarkozy yace quand tu retournes tu démissions ko da zaka déjà ma Sarkozy ya appelé Youssouf yace mai iya zo shi démissionner